A lokaci guda kuma ga yawancin manyan mutane suna tare, malamanmu da kuma abokanmu 'yan kasuwa duk dai muna nan a zaune. Kuma wannan gidan talabijin kamar yadda aka zo mana da shi, gaskiya ne mun san shi kuma muna addu'ar ci gabansa. Muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara bunkasa shi, domin aka ce ga maciji ba za a nuna ja ba. Wannan gidan talabijin da ya zo har nan ya same mu, to mun ga zahiri. Saboda haka muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara kuma yaƙa shi. Madalla, mun gode. To, muna godiya Malam Aminu, amma a bayananka ba mu ji ka sa karin magana ko guda ɗaya ba. To, haka ne. Ai, ka san ni da yake ka san sha'anin girma da kuma ni tsohon soja ne har kai yaƙe-yaƙe da na yi. Ƙarar ba mai da ƙarar jirgi lokacin yaƙin ba sa duk ta kashe min kunne. Ga maciji ba a nuna ja. Ka ga maganar ashe an gajen ciki ma bata taso ba. Yawwa. To, alhamdulillah yanzu. Na'am. Ka san shi tawaru aiki ne na malamai. To kuma wannan karan yanzu a yau da idona na ga wani abu guda ɗaya. Tawaru aikin sarakuna. Yanzu sarakuna sun yi tawaru, sun yi shiru, sun yi likimo. Suna nan suna sauraron su ji mai dattijo zai faɗa. Ga ɗan uwanka da ce ba a yi tuya a manta da albasa ba. Ga basarake wan gwamnati mai girma jarma. Nan za ka ji abin da ya kamata a ji. Insha Allah. Mai girma jarma wannan haka yake, domin an ce ko babu jiniya akwai algaita. Alhamdulillah zan juya ga mai girma jarma. Mai girma jarma gare ka. Alhamdulillah dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. Mune wa Allah godiya da Allah ya sa kuka kawo mana ziyara wannan guri mai albarka. Ba abin da za mu ce muku sai dai godiya. Allah ya sani na daɗe ban ji abin da ya bani sha'awa ya burge ni irin wannan abin da aka yi ba. Allah ya sani wannan tasha muna yawan kallanta saboda sanar da faɗakar da al'umma musulmai da yanayin zamantakewar aure da yanayin zamantakewa al'ummar musulmi gaba ɗaya. Ba abin da za mu ce wannan tasha sai dai godiya. Babban matsalar da muke fuskanta a yanzu akwai tashoshi da yawa banda al'adun turawa da suke sako mana suke lalata mana ɗabi'un 'ya'yanmu. Allah ya sani muna Allah wadai da irin waɗannan tashoshin, kuma wannan tasha ta zo a kan gaba. Akwai ƙungiya da muka yi ƙoƙari a yanzu muke iya bakin ƙoƙarinmu a kan yaƙi da irin waɗannan miyagun tashoshin da suke gurɓatar da ɗabi'un 'ya'yanmu. Za ka ga a sati yadda kasan za a ce litinin talata laraba a duk kullum akwai irin labarai da irin wasanni da ake wanda suke gurɓata tunanin 'ya'yanmu, kuma wallahi azim 'ya'yanmu suna ɗaukan wannan darasussukan wannan abubuwan. Idan mu musulmai da hausawa ba mu zo mun yi yaƙi da irin wa'annan abubuwan ba, wallahi muna ji muna gani za su kai 'ya'yanmu ga halaka, mu rasa masu yi mana ma addu'a a baya. Ya zama dole mu yi ƙoƙari mu faɗakar wa al'umma, mu yi yaƙi da irin wa'annan tashoshin. Miyaki makomar mu za mu tuna, wallahi duk wanda ya mutu ya bar ɗansa a cikin irin wannan halin, wallahi zai je tar da Ubangiji, kuma Ubangiji ya jefa shi a wutar jahannama sakamakon rasa kasa tarbiyyantar da ɗansa da ya yi akan ya zo ya bi tafarki madaidaici. Allah ya sani wasu waƙoƙi za ka ga yaro maimakon ya dinga ya laɗifu sai ka je yana wasu waƙoƙi na iska wanda za su kai mutane ga halaka. To da Allah da annabi ba zan ambaci tashoshin ba, kowa ya san su. Duk juma'a wallahi malamanmu sai sun yi faɗakarwa akan wannan abin. Ba ƙaramin fa masifa ce take tunkaro mu ba. Ba ƙaramin masifa ce take tunkaro mu ba. Ya zama dole mu tsaya mu yi tunani akan wannan gaba. Mu yaƙi da irin wa'annan tashoshin, mu tsaya a irin wa'annan tashoshin na sunna.
mu tsaya mu ji abin da Allah ya ce da manzansa, mu tsaya mu ji irin kalmomi da al'adunmu na gargajiya. Duk ran da al'adunmu na gargajiya suka ban mu wallahi tallahi mun kaɗe. Yanzu za ka zo biki, an zo ana biki, an ɗauko DJ ko wani, wai san wani DJ, wai san wani kiɗa, wani irin wani kiɗan disco ko wani waye. Duk wanda da kaga kana yi lokacin kakanninmu gani suke kafiri ne ma yake wannan abu. Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, mu yi zurfin tunani akan abin da ya kamata bisa addininmu na shari'a na addinin musulunci. Mu dawo kan tafarki madaidaici. Mu dawo kan tafarki madaidaici sai Allah mu ma ya shiga cikin lamarinmu. Kuma sannan da Allah da annabi mu yi ƙoƙari mu dinga ƙoƙarin koyan kalmomin Hausan nan. Kalmomin Hausan nan yanzu gashi nan ma an bujiro, ana so a duniya ma ba ma a iya jihar Kano ba. Kowane subject ana so sai an cuso shi yanzu ana yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amin jarma, amin jarma. Hakika ga fagaci mai girma fagacin rogo, domin dama duk sarakuna ne a gurin nan da masu ilimi da malamai da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Na'am. Zan tuna ma abin da ka saba faɗa. To. Kai dai ba ka yi. Haka ne. Kuma shi an ce ganganci ne. Haihuwa da damuna. So kai ba ka wannan. Ba na haka. Kuma ba ka haka. An ce da tsohuwa te zina ta ce ba ma haka 'ya'yan nan. Domin idan aka yi hakan, a ina gaskiya. Na'am. Wannan gaskiya ne. Ina Alhaji Aminu. To Alhaji Aminu gare ka. To jama'a assalamu alaikum. Muna godiya kwarai da gaske da halartar majalisar malam da kuka yi mana a matsayinku na wakilan talabijin ɗin Afirka TV ta 3 kuma ɗaliban malam. Muna godiya kwarai da gaske, kuma mun ji daɗi da ziyarar da kuka yi mana akan maganar harkar bunƙasa harshen Hausa, domin ba mu da harshen da muke alfahari da shi gida da waje, kuma shi muke so imamai duniya ma gaba ɗaya. Kuma muna yi wannan fatan shiri naku na Gamu ga ku kar ya zamanto ya yi sammakon bubukuwa. Allah isa shirin ya ɗore, kar ya yi sammakon bubukuwa. Kuma wannan talabijin ta Afirka muna addu'ar ta zama kamar yadda Bahaushe yake cewa ba kwanciya kafi kare ba, sai dai abin rufa aka fi shi. To muna fata duk ku bi ku rufe kowanne gidan talabijin, don mun yi imani kun ɗauko layuka masu kyau don addininmu na musulunci, don haɓaka sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don yaɗa al'adarmu. Kuma muna kira da a ci gaba da ƙoƙari a jawo hankulan matasanmu da iyayen matasanmu da suka bar kan gwadaban al'adarmu, a dawo kan al'adarmu. Muna godiya kwarai da gaske. Allah ya huce gaba, Allah ya daɗa haɓaka wannan gidan talabijin da albarka, kuma Allah ya ɗara masa ɗimbin masoya da masu sauraro. Allah gode, mun gode. Allah ya saka. Godiya muke Alhaji Aminu Tanagar, kuma a bayanansa shi ma ya jefo karin magana kusan guda 2. Wanda kuma duk masu ma'ana ne, kuma duk an yi sara a kan gaba. Za mu tashi da mu karkare shirin, amma sai na je koyaya daga bakin fagaci. Mai girma fagaci, bismillah. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Muna yi wa wannan gidan talabijin Afirka TV godiya ta musamman, ba don komai wasu domin yaɗa manufa da kyakkyawan al'ada na mutanen da suke yi na tarbiyyantar da al'umma, domin mutane su natsu su samu ci gaba a cikin waɗannan al'amura. Kuma kasan akwai wasu gidajen talabijin da suke yaɗa wani abubuwa wanda yake na bisa rashin tarbiyya, wanda kasan in basira ta ƙarewa kare mai yakon ya haushi sai ta tunkuyi. To so wannan gidan talabijin muna godiya domin muna kallon sa, muna ganin irin tarbiyyar da suke yadawa. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya dauki wannan gida na talabijin, kuma mun gode a bisa wannan ziyarar ku kawo. Assalamu alaikum. To masha Allah, da haka za mu tattara tabarmar shirin sai kuma a karo na biyu. Na'am. Shi dai wannan magana akai, kuma ba za mu bar gunnan ba sai malam ya ƙara addu'a kafin mu tafi. Wannan haka ne. Gidan talabijin mai albarka, to magana ce ake yi ta kan shirye-shiryen addinin musulunci da kuma al'adunmu na Hausa. Kuma duk inda ka ji an ce Hausa a duniya, to za ka tara hedikwata ta dai nan. Kuma garuruwa guda 3 ne duk duniya, kowa ya san su. Ba a ji daga baki na, ba a ji daga baki. Wannan haka yake, ƙasa 3 a duniya babu kamarta: Makka, Madina, Kano.
mu kuma ba abin da yasa ake sa Kano saboda soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka ramakallah a rufe mana da addu'a. Kara da mahaddata alqur'ani Masha Allah. da bayan Allah mayan bayan Allah wanda suke cikin garin Kano. To muna muku fatan alkhairi, muna godiya kuma da ziyara da kuka kawo mana. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya dauka wannan gidan TV. Amin ma. Ubangiji Allah ya maida ku kuma gida lafiya. Mu kuma da kuka bari Allah ya kara mana lafiya, Allah ya rada zumunci. Muna godiya. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Alhamdulillah muna godiya muna godiya.